Mr. DJ yana tare da Umar UK a daidai wannan lokaci. Na gode. Allahu akbar Umar UK. Godiya nake Umar UK na Hamisu Breka. Wannan gaskiya ne. Babu mai cin kanzo. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne ango. Wannan gaskiya ne ango da amarya. Wannan gaskiya ne. Umar UK ne. Wannan gaskiya ne. Don Allah a ja da baya ga haka. Ga su kawaye Umar UK. Ni ma na ga kansa a waye. Yo nice. Thank you. To har yanzu dai ina tare da Umar UK. Wannan gaskiya ne Umar UK.